Sarauniya TV, tashar al'umma. Ni na gurbi zamar kauna. Ni ma na gurbi zamar kauna. Ni na gurbi zamar kauna. Kuma na lashe inda kin kula sashi na, ni ma zan kula sashin ki. Ni na gurbi zamar kauna. Kuma na lashe inda ka kula sashi na, ni ma zan kula sashin ka. Tunani na ɗaya ne kauna, da na manta sai in tuna babu kamar kya sashi na. Kalli irin kyan fuskar ki, kana ki hada da ɗabi'ar ki. Assalamu alaikum. So ne tsarabar da na alkinta, ko kuma in ce na asarranta. Shigun ki dan ya tsafta, gurin da nake ki zamo matata. Mai kora kazanta, in ne za ki aminta da ni, me zai ana aminta da ke. Duk tsanani ya zanni na soke da cikar samun ɗan kirki ka ɗaura na mulki. Tilas ne na sananta kula ka mino zare shi nake maula, zana ɗa maka daula. Abuna kai wa maza zarce, domin kullum kai nake zance. Shagar ka irin talabance, mai suna annuri na kuma an gona. Ni roƙon da nake maka sirran mu rage shaka da muke. Salon magana da fitar zance, na kance na ki ake bance. Alfarma da mati kimin ne na wa maza zari, gari abi ayi ta ayi. Mu biyu ne muka dace, rike alkawari na rike ne ma. Da ma sanadin ki na bar rama, me zai ta da husuma. Ni aure na mu ba sabon ba, kuma ba gaba ba. Tunda na samu sarautar mata, wasa raba ne. Na san komai makasudi ne, amma kaunar ka da kai zaune babu silar ta ka gane. So ne ya kaɗa ni na hantata, abin na shi na ji kamar keta. Shi baya da mugunta, to yau zan ba shi tukwici na, domin ya bani muradi na. Duk duniya zan nuna jan ɗamara da salon burgewa, da nishaɗantarwa. In na sake na rasa ka hakika zan fada nan take. Midgate Mix. Sarauniya TV, tashar al'umma.